akwai wani abu a ɓoye yana taɓa zuciyata. Na gaza gane farko na sama zai bani gata. Ko shirin zai canja gobe cikin yanayin zatona, ni dai burkana ta ya zan warware ta. Kusanta kar ku bar rana ta kashe ni, dan idan ta yi zawali kaina ko uwa bata bani gata. Rayuwata ta gajarce mintuna ba san jirana, anja masu karfi shi yake karyar lagona. Gashi titun bai da ƙarshe kuma dannan guduna, babu kofa ko ta baya zara wacce ta bani mafita. Banda aiki ko ibada wanda za su dago kwarina, su da su ba wata yin mata za ta kai ka iya sanina. Ba gani ji ko kafafu wanda lasi makarana, gani bai riskar fadar haka ta ku ya gadarta. Tunani zan ji ni ina ta girma, dan abin ya girma karfi na jira kun zuciyata. Babu nisa ko kusanci wanda na iya taimaka ma, babu malam ko murabbi wanda zai iya bayyana ma. Sanda za a yi ma karatu to kwatance za a yi ma, ko ka ji shi da zaurance ne ake iya karkaranta. Ba zamani ko makani wanda zai iya tattara shi, kuma babu kalar rubutu wanda zayyana shi. Kuma malam kayi karya in ka ce mana babu ne shan babu wuta wacce za ta saka ka karya ta gaskiya ta. Daiman shi ne azance kuma ba a kammalawa, shi yake karar da buna da gwani mai ƙura maita. Yau da gobe da jibi da kullum su suke daɗa fantamawa, shi ko wanda nake batunsa shi yake iya kasarata.
ma'aunan farko da na ƙarshen makaranta. Sauki an ce madarar hakikar Allah ne ya rike ta. Shin akwai wani mai kama ne da abin nan da nake so? Babu ko cikin misalai shi buwayar du ya kwaso. Karkaja tarin kalamai shi kadai Allah yake so, shi ya farlanta bayi a cikin kowace bauta. Allah ya kewaye shi ya ki baiwa kauni dama, ko salati za ka yi sai dai ka roƙa shi ya yi ma. Ya yake yi me yake yi shi da shi suka bar wa dama, wanda ke yi da wanda ake wa karkaje neman saninta. Duguna da yankai mai Allah zai maka goma, kai zaton ka taimake shi da ɗan wani abu ne ma. Shi yake ma abin ka bashi na abin da ya taimaka ma, dan ya yi maka aiki wadda ba ka iya biyanta. Bayan magana gabansa in bai ma izini ba, daga sauti a gabansa ke rukuje aiki ku duba, kuma ba a kiransa in ba za a yi ladabi ba. Wato azuru na nan kuma ga kowa ta waje fita. Babu imani da Allah in ba kai imani da shi ba, ba imani ga wanda bai so shi fiye da duka alam ba. Shi ne niyyar halitta wanda bai babba zai shigo ba, sansane a gaban imani kai mu koma makaranta. Mun sake haifar da san Allah gabayi ba da wai ba, in ka bi shi karansa ya rabu ya so ka aiko ba ka yi kure ba, kuma ya yi ma gafara duba da nunin kai tabo ba. Ai wanda ka fi yana da alfarmar da ba a sa kai ta. Ko fushi Allah idan yayi shi yake iya warware shi, ko yayi nufin azaba in yace a bari ta tashi. Kai kamar ma bai hukunci sai da burin ra'ayin shi, yadda ya so ba a juyarwa ko ko a badalata. Barin sake haifar da talauci da musiba da azaba, kalika ta kama bayi in bayi koyi da shi ba, dan an saka shi sinadari ne ba a yi in ba da shi ba. Kai shi kaɗai Allah yake kallo cikin dukan halitta.
ta bina kuma ga neman abinci kai kwa ka san aikin ja ne ya fi karfin rayuwata. Ya girma na samu dama dan da bambancin halitta dan ba haɗi a tsakanin haske da tabo sun bambaranta. Shi haske ne daga Allah ya kasantu rayuwarsa irin ta tance shi ya koya mai karatu. To ta yaya zai kasantu ya zamanto mun kasantu mu da shi ɗaya ce ne a fa ka bar ta. Shi ma kuma bai da fata sai na burin mu rabautu da abin da yake cikinsa himma dai kar mu gajarta. Duniya ta lahira ta tankale ta kama suna duta inda na samu radai sai na gane akwai ubana. Gashi bani da wasu hijabai duk suna kallon shirina nufin da na so suka ya wuce ni in kusanta. Ai shi masoyi ko da yaushe kulawa ce yake yi ga masoyi wanda ruhinsa yake neman ya huta. Koya so nake duk wasu hijabai na garin in ba su baya na zama bani da kowa sai wanda na bawa zuciyata. Ni nufina in kasance mai wazatin da hidima na zama bawa cikakke wanda ke noma a gona kuma banda nufin na yantu ko in san wata dama wadda zan samu wani ɗan taki ba da shi ba a rayuwata. Da tausayi wataran zai bani dama na zamo a cikin keɓaɓɓunsa da baya ba sirata. Annabi duba ni.